kuma ai mun gobe a lokacin yin Allah gwada muna don ba mu kai ba Allah kai dabbar da muka san ai mun gobe za a koma ina na dana sare sare dai kan da ya azaba ba abu don ajali akai gobe autan mun da ilele da akoma dabban 200 da bahagon guma da dogon sani za su yi su ba na 200 waje dabban da annan don ai an kalli taho kai kokari kai dambe kai kokari kai dambe dabban da za a yi gobe kenan za a wa ɗan kallo wanda annan kuɗi wanda annan kuɗi mutiya ya akwai karon nan da ba abun guma da dogon sani sannan za a koma karo tsakanin autan mamman da ilele wanda Allah ya kwasa a za mu gani yana saka Allah na tashi Allah babu sa'a kun ji dabban da za a yi gobe kowa 200 in ka buge kana da 200 sai an ka buge kana da 40 Allah babu sa'a amin don na ji mutane na jawo ba hada ba to sai hada Ba haka nan